محمد على فاتح لما أغلق على خاتم لما سبق ناصر الحج بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبعد السلام عليكم muna gode ma Allah mai sarki da daukaka da ya kawo mu wannan rana ya nuna mana wannan taro mai albarka alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu abinda kuma ba mu iya a cikin Allah ka iya mana albarka na da alqur'ani sannan ina da bayanai masu tarin yawa sai dai kawai a takaita saboda ƙurewar lokaci sannan Allah ya ce innamal a'malu binniyati dukkanin kowane aiki yana tare da niyya dukkan wanda ya zo ya halarci wannan wuri Allah ya san me niyyar shi in ka zo da niyyar alkhairi Allah ya sani in kuma da niyyar sharri ka zo Allah ya sani ko ba gaskiya ba to dan haka nan ina jan hankali ga kowa da kowa mu tsaya mu dubi girman Allah mu yi tsakaninmu da Allah duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah Allah ya ce ya yi allazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kamar ba ka yi tsakanin duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah ko ba gaskiya ba sannan ni kafin in shiga bayanan da zan yi ba lalle bane duk abin da na faɗi ya kasance gaskiya 100%. Saboda mai faɗin gaskiya 100% ba shi amma ko da ba shi albarkace shi muke ci waye wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kadai wanda bai magana sai tare da an mai wahayi wannan jami'i zahare ma da sai kuma ma gare ma tuwa ne rabi tuwa illa wahayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne wanda bai magana bisa sarrai sai an mai wahayi to da haka ne in ka cire shi kowa da ka gani nan ba wai ka zubo kato riga ka zo ka yi tunanin duk abin da kake waɗi tsakaninka da Allah ai gaskiya kake waɗi a ba gaskiya bane saboda kalma ta ɗaya ta biyu ba mamaki sai ka saki layi to don haka nan ni dai gwargwadon hali zan tsaya in kwatanta tsakanina da Allah wannan abubuwan da zan faɗi daga cikin zuciyata tsakanina da Allah zan faɗe su kuma akwai abubuwan da zan faɗi a cikin ƙaramar hukumar Bakori wa'anda an san su kuma ni na san su saboda asali na haifi da ɗan ƙaramar hukumar Bakori a wajen guga kusan an kore ni sama da shekara ina da za ta kai kusan 8 ko 9 zuwa dai ma 10 bai rike shekarun ba saboda yanayin lokaci sannan dukkanin abubuwan da aka yi mana ya sa muka ba wajen nan wallahi ina rike da su a kai ba littafi na sa na rubuta ba ina amma na hada ce su a kai saboda me muna da wani abu ko ba alkhairi kai mana mun sani in sharri kai mana mun sani ko ba gaskiya ba to makasudin wannan bala'in farko shi bari in dan yi maku bita a kan shi saboda an ce masu yi magana suka ce waiwaye adon tafiya idan ba a waiwaya inda aka hito ba ta yaya za a yi kasan ina za ka sannan in ka zo ka iske mutum biyu suna faɗa baka binciki meye asalin menene wanda ya haɗa su kawai shi kenan sai ka zo ka ja layi tsakanin ka ce kai wane yin kai wane yin wallahi da ka tafi rigiman nan koma za su saboda me ai baka binciki meye asalin abin da ya hada su ba idan ka binciko ka gano meye asalin abin da ya hada su sai ka san ya za ka bullo malamarin kuma sai a ja layi tsakanin su mai gaskiya a bashi gaskiya shi wanda bai da gaskiya kuma a bashi rashin gaskiya in za ka yi tsakanin ka to wannan al'amarin wannan jarabawa da Allah ya kawo mana da Hausawa da Hilani da jami'an tsaro wallahi dukka babu wanda bai da matsala a ciki kuma babu wanda bai da laifi a cikin al'amari kowane ne kowane jinsi wallahi duk akwai kama tun daga farko daga bakan mai unguwa har a kai ga hakimi har a kai ga wasu manya wallahi dukkan su kowa da nashi saboda me ni a to fahimta in ban da zaluncin da aka yi mana a ƙasar nan wallahi ko da Allah ya ba mu wannan damai Allah ba zai ba mu nasara ko ba gaskiya ba amma Allah ya san meye aka yi mana in ba mu da bakin da za mu je mu faɗi to Allah ya san me ake mana ko ba gaskiya ba sannan
farko wannan rigimai ana kiranta da faɗan makiyaya da manoma, to abin shine ya canza fasalo har yanzu. Sai su ma suke magana cewar ai su ma bari su yadda yan garin gobe su ai bari mu kashe barayin mu domin mu zanna lafiya. To mu ma sai aka biyo ta kan an kama wana wanda duk gidanmu shine babban wanmu tunda mahaifinmu ya rufe shi ma mahaifin namu kashe shi aka yi da shi da wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Duk wannan labarin da nake ba wala a lokacin da aka yi masu ban san me ya bindiga ba. A lokacin in ka ga na ga bindiga sai dai in ganta hannun jami'an tsaro kuma ya kamar ita ma ban sai da zan sarrafa ta. Aka zo a gidan muka yi hakuri da wannan ba mu da dama ba mu da yadda za mu sai dai mu kuka mu share hawa amma Allah ya san me aka yi. Sannan aka zo aka ƙara kama yayanmu wanda duka family mu shine babba ana ce mashi magaji a kama aka je har gidan shi har ɗaki kayi shi ma a kashe shi kuma a gidan akwai ɗan wanda aka je aka kama aka kai shi gehen gida aka harbe mai kai aka kashe shi kuma yan banga suka yi wannan kuma daga na guga sai na ƙauyakun da suke ere na ƙarƙashin wadin guga duk mun san su suka yi mana wannan saboda ne ba wai daga wata jiha suke towa ba yan asalin nan ne kuma mu ma yan asalin nan ne aka yi mana wannan nan ma muka haƙura aka ƙara kama kuma wani mutum babban wani aka kashe shi aka mai tsara kisan gilla abun ma bai ma musa a gen kuma a rana wadaya aka je kuma aka kama ɗan shi wanda ya haifa shi ma aka mai yankan rago ta baya duka kuma mun san ƙauyakun da suka yi mana wannan aiki so muka ga ai ba za mu kai a karar da bari mu gudu ban wasu kasai tunda haka suke so to kuma mun gudu mun batta dan haka nan amma fa barin namu ai bai zama alkhairi ba ga wanda suka kore idan da ya zama alkhairi wallahi babu wanda zai nemo mu wannan karo babu wanda zai nemo mu in a ce manuwarsu sun cin mata wallahi babu wanda zai nemo to dan haka nan aka bi kuma aka kama kashe mutane ɗaya ba ɗaya wannan da na lissawa duka family din ne da mahaifina da yannin nawa duka da ayan namu duka wannan family din mu ne nake ba ku wannan labari so sannan sai a koma a ce bangaren kuma jinsi na filani ai nan ba mu a cewa kori sannan kuma garamin kuma ba kori akwai inda suka hada kwata a wani wuri da wallahi na suke kashe mutane kuma wallahi an sani ba wai ba a sani ba ɓoye suke al'amarin nan ba da rana kata suke yi da ma aka lalubo ilani aka gaba su aka koma kama hausawa yan uwanku a je a yake a cewa ne informant su ma daga cikin wanda aka kashe akwai wanda aka kama a cikin masallaci nan a cikin gugu aka kamo shi daga sahun shi sai lima aka kamo shi aka yi da shi aka je da laila aka mai yankan rago wai wani abu ai informant duka an yi wannan abu to wai ku ta ya za a ce a kama kashe mummunan da ba su ji ba su gani ba a ce mu kuma mu zanta lahiya wallahi Allah dole ya jarrace mu da wannan bala'i ko ba gaskiya ba to sannan dukkan mu da wallahi ba mai iya maganin wannan bala'i sai dai Allah ne ya halice shi kawai za mu koma sannan ku sani wannan abun in ba tsayawa yanzu ba wallahi nan gaba ba a san inda zai tsaya domin me iyan da muka yi wa da kanne mu yan kanana in suka taso kan me za su iske kan wannan abun da ake to sannan bala'in da za su yi gaba da su da 'ya'yanku ya ninka wanda muke yi saboda ai gwamma mun yi rayuwa tare daidai bakin mu kuma mun san mutuncin juna to su ba wanda ya san mutuncin mu to idan ba a yi tsakani da Allah ba me kuke tunani to domin Allah kowa shiga titi kowa ya san inda ke mai ciwo ba mu zo duniyar nan don mu tabbata Allah ya faɗi kullum nafsin za a yi katin in mai sai ya mutu sai ne to dan haka nan tsakani na har da Allah da babba da karami kowa ya tsaya tsakanin shi da Allah kuma wannan bangarorin uku duka kowa akwai inda barguri suke akwai bangaren mu akwai bangaren jami'an tsaro akwai bangaren su Hausa duka akwai wanda ba su son a zanna lahiya suna amfani da abun sun mai da abun sana'a to yau shiga za a zanna lahiya da haka kuma ba za su abun ya kare yanzu wannan zaman da aka shi na ga ba mamaki nan kai ba wai mamaki ba ne akwai yan guga a nan gari saboda me akwai abubuwan da zan faɗi wanda Allah sun san an yi mana su kuma kahin yin faɗi abin da suka yi mana a fes da wayo na a fara kashe bahilla ce a mai kisan gilla a nan area bakuri dai wanda na sani to a garin gozai aka fara akwai wani dattijo da shi da ɗan shi haka suka kama su gehen hanya suka masu kisan gilla suka masu filla
wallahi su matallahi an yi wannan abu ba ƙarya nake ba kuma in akwai wanda bai yarda bai je ya bincika an yi wannan abu sannan da aka yi suka aikata wannan aikin hukuma bata zo ta ɗauki mataki ba